So, abin da za mu yi magana yau shine rabe-raben kwastomomi a business. Idan mutum na business, ya kamata ya san irin kwastoman da suke da kuma irin waɗanda ya kamata a ce mutum ya nemi ya yawaita irinsu a business nashi. Kwastomomi iri huɗu ne a kasuwanci. Iri na farko, ko in ce guda biyu a cikinsu su ne wanda ba a fiye son a same su ba a kasuwanci, guda biyu kuma su ne wanda aka fiye son a samu a kasuwanci. So, iri na farko wanda ba a fiye so a same su ba su ne abin da ake cewa cheap client ko kuma cheap customers. So yanan su ne wanda suke a hannun hagu. So su ne wanda ba a fiye so a samu ba a business, to amma kuma dole in mutum na business dole sai ya samu irin wa'annan. Su wa'annan su ne wa'anda ko da yaushe su 'yan neman sauƙi ne a business. Ko da yaushe suka zo wato neman sauƙi suke so. In ka ce masu akwai sabulu na naira 500, akwai na naira 300, idan waɗannan guda biyun kake da shi, za su nemi su ce maka babu ɗan 100 ne? Su ko da yaushe wato suna son abu ne wanda yake a ƙasa can, ka gane? Ko da a ce kuma sun san ma cewa ko da a ce a kasuwar ma gaba ɗaya ba a samun sabulun 100, amma sai sun tambaye ka irin wannan. Su kawai in neman sauƙi ne da sauransu. Ka fahimta? An gane abin da kake nufi ai. So wannan kenan shine kaso na farko. Sai kuma kaso na biyu su ne wanda ake cewa difficult customers. Su kuma wayannan su ne masu wahalar sha'ani, kwastoma masu wahalar sha'ani, wato wanda in suka zo wurinka in ka ce masu abunka naira 1000 ne, ya akai ya zama 1000, sauransu. Su ne dai wanda suke da wahala sha'ani a kasuwanci, wanda komai suka ce maka sai sun ce maka ya akai abu ya zama kaza, ya akai, bayan kuma kai kanka wataƙila ka je ne ka so wannan abu, sauransu, amma sai su tambaye ka ya akai abu ya zama abu kaza da sauransu. So wannan kenan. So wayannan su ne wa'anda ba a fiye so a samu ba a fiye so, amma kuma dole in mutum na kasuwanci dole sai mutum ya same su. Irin wannan dai kawai shine kawai abin da za ka yi shine dai kawai ka yi haƙuri da su kawai dai a rabu lafiya. Shine kawai abin da za ka yi da su. So sai kuma kaso na biyu wanda aka fi so a samu a business, su ne wanda akwai kaso da ake cewa sophisticated customers. Su waɗannan su ne wanda in suka zo wurinka kawai sun san abin da suke bukata kawai. Za su ce kawai ba ni madara iri kaza. Kuma ma ba maki ma sun san ma ko nawa take a kasuwa, kawai ba ni abu iri kaza kawai. Da ka ɗauko musu za su tambaye ka nawa ne kuɗin abu kaza. Da ka gaya masu kawai za su biya. Su ne wanda suka san abin da suke so kawai. In sun zo shagonka kawai sun san abin da suke bukata kawai, ba na abu kaza. Ka ɗauko masa kawai shikenan. Za su baka za su biya wannan abun. So wannan kenan. So irin waɗannan ana son su a kasuwanci saboda su suka zo ba su wani ɓata maka lokaci, ba dama sun san abin da suke bukata. Sai kuma kaso na uku, wanda kuma su waɗannan su ne wanda suka fi daɗin sha'ani, su ma fi wanda daɗin sha'ani, su ne high ticket client ko customers. Su waɗannan su ne wanda in suka zo shagonka za su tambaye ka. Misali, su tambaye ka akwai sardine? Sai ka ce masu sai su tambaye ka da na nawa ne da na nawa ne. In ka ce masa akwai na 800, akwai na 1500, sai su ce a bani na 1500. Su kawai abin da suke so kawai shine abu mai tsada kawai suke so. Su ba ruwansu da sauki da sauransu. In suka zo sukan tambaye ka akwai madara, ka ce masa akwai madara, su tambaye ka da na nawa ne da nawa ne. In ka ce masa akwai ta 300, akwai kuma 1000, za su ce ne kawai ba ni 1000.
so wannan su ne wanda aka fi so a samu a kasuwanci. To amma still in mutum na kasuwanci dole sai ka samu irin wannan din da customers masu neman sauki da customers masu wuyar sha'ani sauransu. To irin wa'annan su ne wa'anda ba a fiye so ba a kasuwanci, amma kuma kana kasuwanci dole sai ka same su, dole sai ka didirin da su bayan da mutum ya iya. So amma su wa'annan din su ne wanda aka fi so a samu a kasuwanci, wanda in mutum ya zo dama wannan shine mutumin da dama ya san abin da yake bukata, kawai da ya zo zai ce kawai ba na abu kaza ka ba shi kenan kawai sai. Wannan kuma shine mutumin da zai zo shi kuma kawai abin da yake so kawai shine abu mai tsada kawai yake so, kawai abu mai kyau kawai yake so. So shine. So